بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna karewa Allah godiya da ya tara ma wannan majalisi a wannan masallaci Masjidul Faruk da ke unguwa uku a cikin birnin Kano, inda muke karanta wannan littafi kaifa amalahum sallallahu alaihi wasallam, wani baya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci dangunan mutane da waɗanda ba mutane ba. A yau darasi na 13 za mu tashi a wannan rana ta 6 ga watan uku, wani ba watan Rabiul Awwal kenan, shekara ta 1448 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ranar ta yi daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Yau za mu tashi ne a babi, wato mabhathi ko bangare na farko da malam yayi bayani bayan ya ce ta'amulun nabi sallallahu alaihi wasallam. A babi kenan na biyu, babu ta'amulun nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a zawjati. Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amalanci matayensa. Domin fara malam yayi mana shimfiɗa, ya ce zai tattauna ne a bangarori guda uku. Bangaren ɗaya mu'amalar manzon Allah, yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci matansa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da matansa domin su zamanto su ma abin koyi ga sauran mata, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware matsaloli ko kuma sabani da suka faru a cikin gidajensa. Saboda haka za mu tashi yau a yanda manzon Allah shi kankin kansa sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci matansa. Yawwa, saboda haka a wannan bayanin da malam yake yi, malam ya tara mana bayanai da yawa. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya yi mana damuwarsa. Sai mutum ya ga cewa abinda malam ya yi bayani ya isa cewa ka ɗauka ka yi bayani gamsashi akan abubuwa da yawa. Book ne wani fa, wato marja'i ne da kai ma dan ka ɗau wannan kai bayani sai ka kai bayani mai yawa wanda ba za ka iya gaba ɗaya ba, amma dai ka ɗau wani ɓangare a ciki sai ga cewa ka yi bayani mai yawa a ciki. Saboda haka ya kamata mutum idan ya zamanto in ya ji ya rike abubuwan da yawa, saboda shi ma zai iya yin bayani ba don komai ba, saboda kaskai ma ya zamanto ka shiga cikin ayarin waɗanda suke yada abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuma suke shiga ladan. Saboda duk wanda ka gaya wa yayi aiki da shi, addalu ala alkhairi, kai ma ka shiga ladan, kai ma ka shiga cikin ayi. Ranar kiyama kana da damar da zaka shiga, ya rasulullahi ni ma ina da cikin ayarin ballighu anni walau aya. Amma kar mutum ya ji kawai ya zamanto bai ba. Shi yasa muka duba zamu ga magabata sukan yi ma dan su rike, wato su yi waɗansu bayani, kamar imamu zuhri malamin imamu na malik ne, Allah ya ji kansu da rahama baki daya. Ya kasance idan ya je ya ji hadisi da daddare ya dawo gida sai ya samu kuyangarsa, ba abin da ya hada ta da karatu, sai ce na ruwaito hadisi an wane manzo Allah ya ce kaza ne, gama ya ta sabo hadisan san 100 ne, tituni mai hadan da wannan shi hannayi ne dan in ƙara rikewa, maimaitawa ne abin nan ɗinka. To kai ma ya zamanto ka yi, wataƙila kuma Allah zai sa ya zamanto ka maimaita ka rike, sannan kuma ka sanar da wani ya yi aiki da shi, sannan kuma wataƙila ka gyara wani abu, wata fahimta wanda zai zamanto ba haka ya kamata ya fahimtar ta kasance ba. An fahimta? Kar ya zamanto mutum ya ji kawai ya tara kuma bai isar ba. Yawwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amalanci matayensa. Aljanibul awwal, malam yace bangare na farko a cikin bangarori guda uku da zai bayani, yace ta'amulun nabi sallallahu alaihi wasallam ma'a zawjatihi, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci matayensa. Faqad kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam 11 zawja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da mata 11 wanda yake tambaya to yasa ya zamanto diya guda ɗaya ba isa, guda ɗaya ba za a iya baka misali iri ɗaya ba, saboda kowace tana da irin yanayinta. Sai a ce ai dan bai samu iri kaza bane, sai Allah ya hada mar 11, kuma a 11 idan ya zamanto za ka sha wahala wajen mu'amala da guda biyu kadai, to manzo Allah yana da 11. Kaga baka da uzurin da zaka ci ashe ba a warware matsala, ashe matsala ana iya tunkaranta kuma a warware ta
amma ya danganta da ƙwarewarka gwanancewarka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙwarewa da gwanancewa a wajen warware matsala kuma ya warware wannan matsalar. Farkon matarsa shine malam ya fara mana cewa hunna Khadijatu bintu Khuwailid. Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha wadda ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a lokacin, ita ce matarsa ta farko wadda ita ya rayu, sannan kuma har sai da ta mutu radiyallahu ta'ala anha ta bar duniya, sannan ya ƙara yin wani aure, sannan ya aure wadda ta biyo bayanta na Aisha radiyallahu anha wa Aisha binti Abi Bakar, man fa saboda falala kai magana na Khadija ita ce farko, falala kuma na Aisha radiyallahu ta'ala ita ce misali wato wajen daraja da ɗaukaka da fifiko akan matan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ya fi santa akan raguwar matan. Sannan akwai Hafsa bintu Umar, na Hafsa yar sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, da Saudatu bintu Zam'a al-Amiriyya, da nana Sauda bintu Zam'a wanda ita ce bayan wafatin nana Khadija radiyallahu ta'ala anha ita ce farkon matarsa kafin nana Aisha, daga nan kuma nana Aisha ta biyu. Sauda bintu Zam'a kuma da shekarunta ya zamanto da shekaru ya aure ta. Wa Zainabu bintu Jahshin al-Asadiyya, da nana Zainab bintu Jahsh al-Asadiyya. Nana Zainab wannan ita ba Qurayshiya ce ita ma abin nan, ta da yan uwanta sanannu irin su Hamna bintu Jahsh da waɗannan da kuma yan uwanta maza wanda aka kashe waɗansu a cikin yakin Uhud, kamar Ubaidullah ibn Jahsh, da ɗaya daga cikin yan uwanta wanda ya bar musulunci Abdullahi ibn Jahsh wanda ya koma abin nan. Duk wannan ba wani abu bane, amma ana nuna maka cewa waɗannan tare aka tura su yan Makka ne suka tawo. Wa Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliyya, da nana Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliyya. Wa Ummu Salama, da nana Ummu Salama Allah ya kare da gare ta, sunanta Hindu binti Abi Umayya al-Makhzumiyya, ita ce wanda mijinta na daga cikin farko-farkon wanda suka yi hijira, wadda ta shekara guda tana son ta hijira ta zo ba na wanda da ita da ɗanta Salama wanda aka hana su isa zuwa wajensa, suna daga cikin farko-farkon wanda suka yi hijira tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma, su suka yi gaba. Wa Ummu Habiba, nana Ummu Habiba wanda yar ɗaya daga cikin wanda suka fi rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan kafin ya musulunta shine Abu Sufyan, sunanta Ramlatu, yawa Ramla bintu Abi Sufyan, Allah ya kare yadda a gare su. Bannan da Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya, kaga yin Hilaliyya kana da guda biyu kenan, akwai Zainab al-Hilaliyya kabilar, sannan kuma akwai ita na Maimuna bintul Harith al-Hilaliyya. Sannan akwai Juwairiya bintul Harith al-Mustalaqiyya min bani Mustalaq, to wannan ita ma Juwairiya yar babba ce, wanda ɗaya daga cikin manyan wato yan banin Mustalaq, wanda mutum ya tuna a cikin sira mun karanta ghazwatu bani Mustalaq, da sai kuma na da Safiya bint Huyay an-Nubayriya, banin Nadir an-Nadiriyya. Wannan misali ɗaya daga cikin ƙabilu uku manya na Yahudawa, Banu Nadir, wanda Allah ya faɗi su a cikin suratul Hashr, farkon suratul Hashr ana magana akan Banu Nadir ne, wanda su ne aka kokkona gonakinsu, aka kore su, sannan suka tafi, shine suka koma zuwa sunan garin Tabuk, suka koma zuwa bangaren can, to anan aka Khaibar nake son ce, ba Tabuk ba, Khaibar, suka koma Khaibar kuma aka ci wata da yaƙi, kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara ta zo abin nan cikin Safi, ɗaya daga cikin sahabbai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Safiya bint Huyay al-Nadiriyya, manufa Banu Nadir su ne, amma uku ne, Banu Nadir, Banu Qainuqa, sai kuma Banu Qurayza. Wannan yana ta faɗa wai dan najin waɗansu mace mai madariya sun kasa, su uku ne kabilun Yahuda da manzo Allah ya zo itar da su a Madina, kuma duk gaba ɗayan suka tafi, waɗannan aka fara Banu Qainuqa su suka fara tafiya, aka kore su saboda karya alƙawari da suka yi, sai Banu Nadir wanda suka yi kokarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
sai banu quraiza wanda kuma suka yi haɗin gwiwa don a yaƙi musulmi a lokacin ghazwatul ahzab su ma aka kore su yawa ita irin wannan kabila ce kaga 11 sun cika kenan malam yace wa qad mata an tis'in min hunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya bar 9 daga cikin su yayi wafati ya bar 9 sun zamanto sun rayu bayan sa sallallahu alaihi wasallam wa matat khadijatu bintu khuwailid ana khadija bintu khuwailid wa zainab bintu khuzaima da na zainab bintu khuzaima al-hilaliya kenan ba zainab bintu jahshin ba zainab bintu khuzaima al-hilaliya malam yake cewa qablahu matat khadijatu wa zainab qablahu sun yi wafati kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati sun riga shi koma ga ubangiji radiyallahu ta'ala anhunna wa qad aisha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma zawjatihi at-tahirat manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matsarka kan matayensa hayatan sa'idatan wato rayuwa ta jin daɗi bayyibatan tsarkakakkiya tumathilu tatbiqan amaliyan wanda zai zamanto wato abun kwatantawa ne wato practical in kana cewa practical man ba aikace to wanda Allah sallallahu alaihi wasallam amaliyan aikace ba wai gaya maka labari akai ba a wani lokaci za a zo a gaya maka labari a ce maka ga yadda ake zamantakewar aure in ka tambaye mutum ya ce ban yi auren ba dai amma ina shirin yin auren amma shi manzo Allah sai wannan practical abin nan din ya faɗa kuma ya aiwatar kuma da ya aiwatar sai kaga abin wato ya zama perfect kamar yadda bature zai ce tabbas ya haka ya kamata ya zama rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daqiqan wato aka ce abu akwai dukka wani fa abu ya kai matuƙa kamar yadda ka san agogo wanda yake tafiya aiki baya kuskure to haka wannan abu yake tafiya dukka manufa daidai wa daida liqaulihi ta'ala don ubangiji mai girma da baya ya ce wa mu'minai wa ashiruhunna ku yi rayuwa da su mataye kenan hunna su mataye bil ma'rufi da abin da ya kamata al ma'ruf shine ya kamata haka ya kamata gani idan bahaushe ya ce wato yayi abin ya kamata manufa yayi abu daidai da haka ake zaton dama a aiwatar kuma haka aka yi shine al-ma'ruf abin da yake sananne kuma haka ya kamata ya zamanto aini to hakan nan wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da su manufa ya rayuwa da su rayuwar yanda za a ce haka ya kamata misali inda ka kwatanta misali kana da ya sai ka aurar da yarka ka ce kai ya rike ta rikon da ya kamata yi kenan ka gama magana kenan baka bukatar ka ce ya sai mata wataƙila ba sai ya bane rila ya sai mata kuma yana zagin iyayenta ya mata gori amma ya yi abin da ya kamata to idan ya yi abin da ya kamata kai ma dawa wataƙila zatonka kenan ko yarka ce ko yar uwarka ce ko ma wata misali wata in aka ce maka yayi abin da ya kamata to shine ubangiji ya ce a yi rayuwa da su rayuwar ya kamata to maza Allah sallallahu alaihi wasallam ko shine farkon wanda zai fara dabbaka kamar yadda nana Aisha ta ce kana khuluqul Qur'an ko dabi'ar sa kenan alqur'ani to kaga shine farkon wanda ya kwatanta shi yasa malam ya kawo maka ana nan ba maza Allah ka ambata ba sallallahu alaihi wasallam aka ambata ba amma an ce a yi mu'amala da su to kuma shine farkon wanda ya kowa wato kwatanta abinda alqur'ani ya ce ayi wal ma'rufu shine malam yake cewa idan aka ce al ma'ruf yace kalimatun jami'atun kalma ce da ta hada li kulli fi'lin duk wani aiki wa qaulin ko fada ko wato furci wa khuluqin ko dabi'a nabilin wanda yake wannan ya wato wato magana mafi dacewa aiki mafi dacewa ɗabi'a da mutum zai yi ɗabi'ar tafi dacewa ka ɗauka a can baya kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda zai shiga gida zai aswaki wanda zai kirga akan cewa ba wani abu ne ha to me kuma sai ya ji abin nan inda na ce da jawarin bakin ka ka shiga ce kai bakin ka wani abu ka ci ne sai ranka ya baci kuma kai ne baka yi aswaki ba ko to shi manzo Allah zai yi abin da ya kamata kafin abin ya faru a gani amma kaga wani zai iya ɗaukan abin nan ba komai bane amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda duba da cewa kar ya zamanto ma a ji ba daidai ba a tare da shi yayi aswaki kafin ya shiga gida mun karanta a can baya ko saboda waye saboda matarsa
saboda haka shi yasa ɗabi'a mai kyau ba wai lalle sai a magana ko kuma aiki ba, har ɗabi'a da ta kamata to manzo Allah zai yi kafin ya shiga sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana khairan nasi, shine mafi alkhairin mutane fi ta'amulihi ma zawjati, a wajen mu'amalarsa da matayensa ba ka samu kamar sa ba kana son wato abin da yake ya cika 100 bisa 100 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cip da cip ya cika ba ka samu kamar sa ba. Kai fala to saboda ta yaya ma za a ce akwai wani wanda ya bi shi wa huwal qa'il, alhalin shi da kansa ya tabbatar ya faɗa khairukum, mafi alkhairinku khairukum li ahli, shine wanda ya fi alkhairi ga iyalinsa, wa ana khairukum li ahli, ni ne kuma na fi kowa alkhairi ga iyalina. Akwai hujja a cikin wannan saboda ya faɗa? tambayar ku nake ina istinbadin ya gyarci ya za ka gane cewa lallai haka ne wannan abin da malam ya faɗa haka dan manzon Allah ya faɗa kaga cewa haka ne? na'am? ba haka bane da ya aikace ba haka bane. A Qur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, amma wannan hadisin ya za a kafa hujja da shi? Kaga barin gaya maka, yanzu ka je gidan rediyo ko kuma an zo taro, ce ni wallahi a gidana iyalaina wallahi alkhairin da nake da shi ba kaɗan bane, in kuma kun yi musu guje ku tambaye ta. Nawa ne za su iya yin haka? nan shi ma'anar abin kenan, manufa ya ce wa ana khairukum li ahli, manufa in kuna musu ku je ku tambaye su, ku ji za su gaya muku haka. Nawa ne a cikin mutane za su iya cewa wallahi ni tabbas na tabbatar na kyautata mata duk kuma wallahi ita ma ta san da haka kuma haka za ta faɗa, ba kuma ku je ku tambaye ta. Shine hujjar, manufa dan wannan cikar hujjar kenan a cikin hadisin, ba wai a'a dan ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, dan ya faɗa shine mafi girman hujja, amma ka je ka tambaye su tabbatar maka da haka. Wannan shine kuma su tabbatar su ce wallahi haka ne, kuma a lokacin kuna raye, ba wai ya zama to ta fita bayan nan ta je ta gwada wani gidan bai yi ba ta kwatanta ku, tana tare da shi sallallahu alaihi wasallam. cewa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alkhairi, in kun kuna musu ku je ku tambaya. Yau gwada tambaya jan da labari zai zo daban, kuma wanda zai tambayar ya zama ba shi an tabbatar magana ba dawowa za ta yi. To wallahi dai alhamdulillah kaza da kaza sai kuma labari ka ji daban kamar yadda kai ma din za ka ce haka za a ba da labari akan ka. Haka duk gaba ɗaya abubuwan, saboda yayin da kake tare da abu sanewa yake a abin nan ɗinka. To manufa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da salon da cewa ba za ka ƙosa da shi ba, kullum din za ka cewa shi ya fi kamata ba za ka iya musanya shi ba ma sa hange za abin nan ɗin aure a cycle ɗin aure a lokacin da muka yi daurorin mu anan, ai akwai daurar da za ka ga kana muƙarana sai ka kalla cewa kai da ce wance, in ka ji labarin wani gidan sai ka ce kai ina ma, ko ita ma ta ga wani yanda yake abin nan ɗinta ina ma. Wani lokaci wata za ta bugo sai ta tambaya, wai suna cewa a cikin taro idan wata ta ga mijin wata ya bugo mata irin an tafi biki ɗin nan kamar abin nan kaza da kaza, ya tambaye ta ka ce Allah ta ji daɗin ta, har ma mu tambaye ta yake ma tana wajen biki ɗin nan, ya ma damu da ita, ya bugo yana tambayar ma ko wani abu ko abu a ɗauke ta. Sai daga cewa ta ina ma za ta samu, to a gidan manzo Allah babu wannan din an riga an yi an wuce shi, ko ba haka bane? Haka mazan su ma wani lokaci an yi tafiya, za ga an yi tafiya irin an tafiya za a kwana da kwanaki din nan, bini sai ga wata ta bugo, to abin nan ya kun fito hutu ne kaza da kaza, sai ran garin cewa ina ma Allah in ba ni na buga ba Allah ba ta kula. Ta gidan manzon Allah babu wannan. An fahimci yadda istinbadi yake yawa, don mutum ya fahimta zai ga cewa ba wai kadai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bane, a'a idan ka je
kai aka ce maka je ka auna, je ka tambaye su, za su gaya maka sallallahu alaihi wasallam cewa ga yanda yake. Fakana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance hulwal mu'asharati li zawjati. Idan aka ce abu wani fa abu mai zaki mai daɗi. In aka ce halawa, daga na aka samu alawa ko daga na aka samu alawa. Mun fa alawa abu mai daɗi, kai kanka zuciyarka in ka sha ɗin za ka ji daɗi. Ba ka gane daɗin alawa ba sai lokacin kana yaro ko amma ka girma wani lokaci wakila mutum ya fara fama da diabetes ko ai yana in aka bashi ma sai rinka ganin a'a ma yaro kankani da alawa ka san wani abu ne da yake kamar me sai ka iya ɗauke shi ma. Yawanci waɗanda suke ɗauke yara ma za ga yi alawa ke ba su, ko kuma wani abu da yake jin daɗi kamar keke. Misali ba su da keke a gidansu ka zo ka abin nan ɗinsa yake jin daɗi. Shi yasa wanda ya zama a lokacin da kekuna ba su yawa ba za ga cewa a lokacin da ake yara idan ka je ka biya wannan silai ko sisi ɗin nan ka hau ka je ka dawo ɗin nan jin daɗin da kake yi wannan ita ce halawa, zuciyarka za ka ji ta ji daɗi. To idan ya zo yi mu'ashara ya zamantakewa da su wannan daɗin za ka ji cewa kai Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irin wannan dan faɗa haka ko ku ce na yi hausar abin da yayi husnal ta'amuli ma'ahunna. Wani fa yana kyautata kyakkyawan mu'amala tare da su. wa qad bada zalika wadihan. Kai wannan abin ma baro yake za a yi zama wadihan fi siratihi sallallahu alaihi wasallam ma'ahunna. A bayyana abin yake in ka duba wato sirarsa sallallahu alaihi wasallam tare da matayensa. walau ittadan nasu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi koyi da shi fi ta'amulihi ma zawjatihi, wajen mu'amalar yanda ya mu'amalanci matayensa, lan hallat kathirun min al-mushkilati az-zawjiyya. Da yawa wato mafi yawan matsalolin aure lan hallat da sun warware su allati nasma'u an al-yau, wanda muke jin labarin abin da suke faruwa a yau. Kaga abin kullun karuwa yake ana ce maka yawan saki ya karu ya yi waye da yawa kaza, abin ba daɗi. To da a ce da ya koyi sai a zo fa innal mar'a, domin mutum la ya'jabu, wato zai cika da mamaki min kasrati ma yasma'u ma yara wa yasma'u, wato daga yawan abin da yake gani da abin da yake ji, wa yaqra'u kuma yake karanta min al mushkilati zawjiyya, matsalolin aure. Wataƙila kai ba wato ba counseling kake ba ko kuma ba mediator bane, ba ka san wannan abu ba. Amma wani lokaci sai ka kullum waya har wani za ga suna tambayar wani lokaci sai waya kuke yin kai bacci ne, muka ce ya zama normal, kullum sai ka ji ne. In ka ji wannan gobe sai ka ji wanda ya fi wannan, ka ji wannan gobe sai ka ji wanda ya fi wannan. Kuma kullum haka ake ciki karuwa, saboda yawanci ne saboda ba a karanta abin nan ɗin manzo Allah. Kuma wannan za ku yi mamaki, ɗazu ina karanta postin ɗin wani ɗan uwa da yake a Kaduna, wanda za ka tabbatar nisan da muka yi da addini ba kaɗan ba ne. Yana postin an yi wani rubutu ne, an yi wani abin nan, to sai waɗansu suke tunanin aya ƙur'ani. Ya ce to ai shi ya ga wani postin a TikTok, wata tana karanta lamiyatul nan lajin ko unwanul hikam na albusti, waƙoƙi ne haka aka bayani hikimomi, to sai ta rera su. Ya ce wallahi ya sai copy ɗin comment da aka yi a ciki. Kai sadaqallahu azim. Kai alƙur'ani da daɗin ji yake. Da yawa ya faɗa da yawa, na ga na karanta da comment ne duk su sun ɗauka dai alƙur'ani. Kai mutum bai ji daɗi ban bai saurari alƙur'ani. Wannan fa 'ya'yan musulmi ne wanda ba kake tare da su ba, kake tare da su a cikin waɗannan abubuwan. To idan ya zama tun ƙur'ani ma ba su iya bambance ƙur'ani da wani waƙe ba, to ina kuma kake tunanin su san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. An gane mun ɗan yi nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa matsalolin za su zamanto su rinka ƙaruwa. Yau ɗin da na karanta shi wani ɗan uwa ɗan Kaduna, to malam yake cewa za ka yi mamaki sosai, allati tu'ani min hal usaru wal buyut, wanda dangi suke fama da shi, wal buyut da gidaje ake fama da su na matsaloli. Wacce shirul ihsa'iyat, ididdiga kun sama na kididdiga ko kun sama na kididdiga
ƙididdiga shine statistics da turanci. Statistics kamar an yi aure 100 aka samu saki 40, kaga statistics ya nuna cewa kashi 40 cikin 100 na auren nan ya mutu, shine statistics. Ko kuma ya zamanto kana da mutum 1000, sai ya zamanto a cikin mutum 1000 din nan yan shekara 20 ko 18 zuwa 35 zuwa 40 50 a cikinsu sun kai mutum misali 50, kaga sun kai 50% din waɗanda suke da abin da kenan. To sai aka ce ba su da aure, to kaga ka samu unusa kenan da larabci da ake kiran Spencer da turanci, wani fa waɗanda ba su da aure sai a ce 50 cikin 100 na waɗanda suke rayuwa nan ba su da aure. Kamar yadda kasashe da yawa da ake rubuta aure akwai waɗannan abubuwan. Wannan taba tuna akwai yan uwa da suka taba yin irin wannan ƙididdigar a wata unguwa guda 3 a cikin Kano, duk cikin Badala ne, cikin ma banan ambacin unguwar ba, cikin guda 3, amma sun samu, wannan na magana shekara 10 wani abu ne, sun samu tsakanin 'yan mata da zawarawa a cikin waɗannan unguwa 3 guda 700. kaga yana nuna maka cewa da ce waɗansu unguwannin za su yi, yake mamakin adadin zawara da 'yan mata wanda sun kai shekara 18 sun yi kandi, sun gama makaranta ɗin, sun gama jami'a, babu abin nan. To ba mu damu da ƙididdiga ba, saboda in mun gani ne za mu tabbatar da matsalar da muke ciki domin mu warware. To malam yana maganar ƙididdiga na nunawa ila anna mu'addal talaqi fil alamin islami, wato percentage, wani fa adadin idan ka kwatanta aure da sakin aure, to sakin aure a duniyar musulmi wasala ila haddin mukhif, mun fa ya kai wani mataki mai ban tsoro. In an yi aure 1000, za ku je wani lokaci da yawa daga cikin malamai suna bayani su ce in an yi aure za a ga cewa an Allah ya sa da kafin shekara za a ga cewa fiye da 40 cikin 100 wannan auren ya mutu. Wannan shi kaga yi da ban tsoro, a ce 140 sun fita, kaga ba yi abin da ake. Amma a da za ga an yi aure mutuka raba ko takalmin kaza ko wani abin makamancin haka ba za a rabuwa, sai ga an daɗe, sai ga mutum yana maka magana shekara 40 ne, shekara 30, shekara 20 ba a rabu ba. Amma yanzu akwai wanda yake ga wanda ya mu wanda aka rabu na jin a daren, wani abin mamaki. Mu ba wai wani abu ne kawai an faɗa mana abin da baya so, ni ya yi sa a gaya mu wallahi kawai kama gidan tafi, wallahi shi ke simple as abcd, aka ce ya kore ta. za ga waɗansu kuma wata 2 an fara samun matsala, an fara kawo maka complain daga kai wata 2 wata kafin a haihu. To shine malam yake ce abin da ban tsoro ka duba yanayin sakin, wa fi ziyadin mustamir, kuma kullun karuwa yake, abin karuwa yake. Faqad azharat ihsaiyatun haditha, to ƙididdiga ta kwana-kwanan nan da aka yi a shekara ta 1430 a lokacin da aka rubuta littafin kenan, kara 1430, sadira min wizaratil adli bis saudiya, wanda wato ministry of justice na saudiya suka fitar, shine wizaratul adli, irtifa halatit talaq, saboda in zaka yi saki sai ka je an rubuta, saboda an ba haka baya za a san dan waye, saboda za a baka katin dan kasa, za a baka waɗannan shaidar, to dole ka rawanto kai. Muqaranatan ma halatin zawaj, in ka kwatanta da aure da aka yi ya daga har ya kai 21 cikin 100 a lokacin kenan, amma daga baya har sai da ya kai 40 da wani abu. Wannan a lokacin da aka yi sahiyar bayawa, amma daga baya har sai da ya kai 45 cikin 100. Waɗansu na alakanta shi da social media, waɗansu alakanta shi da kaza, waɗansu alakanta shi da kaza. Wata saddaratin Riyadh, idan kuma ka ɗau a cikin garuruwa a cikin Saudiya, Riyadh babban birnin Saudiya din ita ce gaba-gaba a cikin, in ka kwatanta da manadiqul mamlaka, ragowar garuruwan da ke cikin mamlaka min haifu adadin alhalat, idan ka kwatanta yawan saki da yake faruwa. Wa ma hadhihi almushkilat azawjiyya, tare da cewa ga waɗannan matsalolin na aure da yawa da yake faruwa, wa kathrati halati talaq, da kuma yawan sake-sake da ake samu, nahtaju, muna da bukata an nasta'ri da kaifa kanat alhayatu fi baitin nubuwa, mu duba mu ga cewa yaya rayuwar aure take a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wa kaifa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'amilu zawjatihi, sannan kuma ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar matayensa, wa kaifa kana yasbiru alaihinna, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hakuri da zama da su.
za mu zo mu karanta wani zai ce ba haƙuri dole sai an yi haƙuri yana cewa komai aure da an zo za a aure wai har ma yanzu ma ina gani a social media da matan da mazan wai ana faɗa wai da yin aure a ce maka wai kai haƙuri don an san tuni a za a ce min dole sai na yi haƙuri kuma aure dama haƙuri ne duk duniya inda ba za ka yi haƙuri ba ko ba za ta yi haƙuri ba aure akwai matsala a cikin auren aure haƙuri ne ai wani ne kawai zai zo ya shiga maka rayuwa ya hana ka jin daɗi ba ku fahimce ni ba kana zaman ka ba lafiya za ka je wajen mai shayi ka ci abin da kake so kai za ka ɗinka abin da yanzu kuma za ka yi fa ɗinkin ba sai ka yi tunani ba in ka tashi baka da kuɗi ban da ne kawai za ka tafi kawai ka buga rigar ka shiga waɗansu amma yanzu wanda yau kuma za ka yi magana ba sai ka yi tunanin fa me kamata ka faɗa me kamata ka faɗa ba ai shiga rayuwa ne ita ma kawai da tana gidansu ne da waɗansu abubuwan zai ce ke ba na son ba za ki fita ba yau kaza da kaza ai ta ba da umarni sai ka ce an sa mutum a kurkuku shi ne yi to kuma ka ce ba za ka yi haƙuri da wannan yanayin ba zai yi ba to amma dama ka'idar haƙuri wa alam bi annan nasra sabr kana son ka samu abin da kake so to sai ka yi haƙuri na da kun sha na faɗi wannan kissar da manya suke ba mu labari zan sake maimaita ai ana maganar irin malami da irin yadda ake koyarwa a soro din nan to idan ya zo sai a maganar aure da waye ɗalibansa in bayan sun yi aure an zo sai a ce ba komai kai hakuri haka ne abubuwan suke kaza da kaza da kaza akwai ɗalibin ɗaya wanda bai aure ba sai rinka cewa wallahi ni ne ba zan haƙura ba ta yi mar kaza da kaza ɗin nan ba zan haƙura ba sai shi ko malamin ya ce kafi kowa kawai yake gaya mar kafi kowa ana nan lokacin aure ba lokaci bane yana zuwa sai ya aure da ya aure sai ya ce ya zo shi aka rawan kalla ya yi alhamdulillah yanzu gaba ɗaya auren kaza da kaza ya ce ka zama daidai da kowa yana nan sai ya zo malamin cikin fushi da waye wallahi ai ta yi min kaza kuma tuni ya sake ta ya ce wata ta kama gidansu sai ya ce ka gaza kowa that is it in ba ka da aure ba abin nan ka fi kowa za ka yi abin kana da yanci je ka yi amma ran da ka yi aure ka zama daidai da kowa inda za ka je mutum zai tambayi mahaifinsa yana raye ya ce yaya zai gaya maka ce haƙuri nake da baban nan taka gagganta kamar wata waliya wallahi haƙuri ne ta yi baka san abin da aka keto ba har aka zo har abin ya zama normal shikenan kawai zai iya ɗaukewa ya wuce wani lokaci da kake ganin zai zauna a solo ya zauna ya zikirinsa ya waye kila yana zuwa za a ce haka ko an yi kaza da kaza ba gishiri ba waye ɗan to waɗannan ƙananan tambayar namiji baya san su galiban shine amma yayin da kai ka zama daidai da kowa an ka kasa ka sake ta to ka gaza kowa to wannan shine abinda misali isharar da malam yake kan cewa manzo Allah yana hakuri da su wa yataghaba an ba'di akhtaihinna dai ga sun yi abu ba daidai ba kuma abin ya shafe shi mai dauke kansa to kuma baka iya wannan ba aure zaka sha wahala wani lokaci har magana za a iya faɗa maka da kai ake kai kuma sai kai baka ji ba sai ka zauna lafiya amma in kai yadda ka nuna kaji akwai matsala to ai a cikin alkur'ani ai maza Allah ya gaya mana a cikin alkur'ani arrafa ba'dahu wa arada an ba'd sai nuna ya gane wannan kuma arada ya dauke kansa bai kamar bai gane kamar ne in baka yi haka ba ka zauna lafiya ba ita ma kuma wani lokaci ana yin haka ne فإن لنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة to mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne mai kyau a gare mu a cikin waɗannan abubuwa to shine malam yanzu zai fara gaya maka me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shin buɗa maka to me yake yi kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya harisu ala mujalasati zawjati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato kokari yana jiran yana dakon ya zauna su hira da matayensa wa mu'alasatihinna kulla yaumi ya zauna ya ɗebe musu kewa kullum inda yana nan za a yi wannan zaman hira kamar yadda kake zaman majalisa an ba ganka ba a ce yayi baka fito din nan ba to shi kullum yana da wannan zaman a gida tare da matansa
aga yawanci ba a yi a nan. Yawanci malamai suna faɗa akwai wato latifa, wato wata hikima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Idan kai aure ko aure budurwa sai aka ce ba ku zauna tare da ita kwana nawa? 7. yanzu ka zauna a gida kwana 7 baka fita, hira me za ku yi? za ka iya yin hira kwana 7 baka fita kawai da kai da ita kawai kuna ta hira? To abinda kuma ake so kai kenan, saboda idan yau kuka fara da kasa ranar farko rana ta biyu din nan duk hirar ba ta zama ba, to wannan hirar ku ta yi har sai kun kirkiri hirar, har sai kun iya hirar, sai zaman to kafin satin ya zo kun gama iya hirar. To idan ku gama iya hirar to za ku iya ci gaba da hira. Amma idan ya zaman to kun gaza a wannan satin, ka ji ka kosa, ita ma ta ji cewa dama ya dan fita, to shikenan kun yi failing. Bari ga maka al'ada da mu Hausawa muke koya a satin farko din. A da ban sani har yanzu ana yi, idan ranar farko ne namiji da wuri yake fita daga gida, saboda yan uwanta za su zo, za a ji a ce mata kaza, za a zo a ce mata kaza, sai kai kuma ka fice da wuri. Kuma akwai yan wasan ɗakin amarya ko wanda su zo su taya ta hira, idan ka za ka dawo gidan kar a ce ka dawo da wuri, sai ka zauna sai ku yi hira da abokanka. To daga nan aka koyi hirar dare, daga nan kuma aka koyi fita da wuri. Haka yi, kanka yadda ka yi yin aladan. Shi yasa da yawa mu a al'adar mu ta Hausawa ba mu iya zama a gida ba, saboda satin farko din ba mu koya ba. Tun kana hira an da lokacin ana zuwa zance, lokacin ba wayewa sosai. Wani abokin yana ba labari idan ya je sai dama shiryawa kake, za ka ce mata kaza, za ta ce kaza, za ka ce kaza. Da haka yake, ba kamar ku bane da yanzu ya zama to wata irin duniya. Da shiryawa ake, wallahi mutum sai ya yi rihasar. Idan ka je ka faɗa na kwana lafiya ba, na gaji a kaje to ya kaza ya kaza, in hasar ɗin ka yi gama to sai magana sai ta tsaya a wannan lokacin. Wani yana cewa idan ya faɗa ɗin ta yi ci to ke ma kiran yi saboda magana ta sai shi ya yi rihasar ɗin ya ƙare, ya kamata a ce ke ma to ki opening a cikin wannan. To haka ne ke faruwa a wannan satin farko din, sai ka koya. Idan kuka yi ka zauna a cikin falo, kaga ba ku zauna kuna kallon juna ba ko bai ta kuma ta ji shiga daki ba ko, shikenan wataƙila sai ga magana to ke ma kiran ki tuna wani abu ba sai ku tuna, sai ku yi magana. Idan kuka yi sai zama to sai ku saba wannan satin sai ya zame muku jiki, sai ya zama al'ada. To sai ku saba da hira. Akwai ɗaya daga cikin philosophers bature ne, cewa da aka tambaye shi mai definition ɗin aure, sai ya ce long conversation, doguwar hira ce, shekara da shekaru, shekara 30-40. In dai aure mai kyau ne to kun iya hira da junan. In aure kuma mai hauta ba ku iya hira da junan ku, shi yasa ya ce long conversation. Wani ba hira ce mai tsawo wanda ba ta yankiya, in an zo sai an fada. Shi yasa wanda ta iya za ga cewa ana zama da ya zo za a fara hira, a fara labari, a yi labari. To wannan labarin shine zaman auren ne gida. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun ne sai bar malam mai kare maka bayani ka ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Fa ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma Allah ya kare yadda gare su, kale yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan sallar subha, idan yi sallar asuba, jalasa fi musallahu, sai ya zauna inda yi sallah. Zai zauna in ya idan, shi dalilin waigowa da ake juyawa da ladai liman yake yi, dan wanda zai tambaya, wanda ya ce yayi mafarki, wanda zai bashi labarin, wanda zai kawo mar, kuma Allah zai zauna. Wajalasan nasu haulahu, mutane kuma su zo su kewaye manzon Allah, wannan ya faɗa su kuma suna ji kana haddace. Hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta hudu. Idan rana ta hudu ta fito, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama thumma yadkhulu ala nisa'i, sai ya shiga kuma wajen matansa, imra'atan imra'a, daya bayan daya, yusallimu alaihinna, assalamu alayki, Allah ya miki albarka, dan zai mata addu'a da waye, wa yad'u lahunna, ya kuka tashi, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza. Akwai wani abu, babu wani abu, akwai wanda za ta bashi wani abu kamar yadda na Zainab take dan tare da wani abu da take bashi kamar zuma ta bashi sallallahu alaihi wa sallam.
sai ya yi gaba ɗaya ya kewaye a ɗaya ruwayar za ta zo abin da kana yadnu min hunna wani lokaci zai maza Allah zai kara kusa malam zai zai mana bayani bari bashi fa idza kana yawma ihdahunna idan a ɗakin wanda yake ne kana indaha ita ce za ta zauna ta karshe sai zauna shikenan an koma gida ya koma kuma gidansa ba wani babba bane a ce yana da sitting room ɗinsa yana da private part ɗinsa side ɗinsa da wani a'a gida ɗaya ne falle ɗaya ne falan ɗaya ne dole a zauna a gida shi yasa iyayenmu mu abinda muka taso da abinda aka ce ba a raba wa yarinya ɗaki da mijinta idan za a kai ta sabanin yanzu da kuke wai yanzu binnanci ne sai zaman to akwai ɗakinsa har ma shi ma za a yi mar gadansa kamar yadda za a yi mata gado ai ka janyo matsala ai yayin da namiji ya koyi zama shi kadai a ɗaki ya gama da ita amma ka haɗa su dole ma rai ya ɓaci ne wa da hunna filma baji dinnan sai dai juya baya ba inda ba shi in kuma ya ji haushi ya je zauna akan coach manufa da falo sauro ya ta cizansa ko wakila irin abin nan taka ɗakin ma ana hangowa ne na hango shi ya juya baccin ma zai daɗi ba sai ya haƙura sai ya gaishe ya dawo ya kwanta abin nan amma in yana da ɗakin sama kawai sai ya je wai sai ya rufe ƙofa haka ake ko kesu ziya za ka ji an ce ai idan ya je ɓangarensa kawai sai ya rufe ƙofa wace ku yi mar ɓangare bashi abin nan duk rigima a yi rigima a warware a nan a yi rigima ka ga cewa bayan da za ka yi tun baka magana har sai ka kakura ka yi magana ɗin shi ne daidai amma mutum yana da abin nan sai ya wanka a ɓangarensa yana da self content ɗinsa kafin ma ta tashi ya fice ya dabi wataƙila ma akwai kitchenet yanzu abin ana yin ɗan kitchenet wani ɗan kitchen ɗan ƙanƙani zai dafa abubuwansa ya dafa kawai ya ware sai ta yi sati ba ta gan shi ba suna kwana gida ɗaya amma in kuka haɗa musu gida ɗaki ɗaya za su yi da dole su zauna a tare to wannan manzalar sallallahu alaihi wasallama kenan to fa fi kulli yawmin malam yace kowace rana kenan ma awwalin nahari farkon rana farkon yini lahu mururun ala zawjati sai ya bi ɗaya bayan ɗaya matansa saboda haka wannan abin da ake faɗa a nan cewa wai a ranar da ba ranar wancewa ba za ka shiga gaishe ta ba kaga wannan ba sunna ba ne sunna shine kowace ko gidansu daban-daban ne za ka shiga ka gaishe su ka yi waye ka yi musu addu'a ka yi musu fata na alkhairi sannan ka je ba wannan da zai ce maka ba ka shiga ɗakin da za ka shiga ka je ka gaisa da waɗansu abubuwa waddu'a ilaha yi mata kyakkyawan addu'a wa fi akhirin nahari idan kuma yamma ta yi yujalisuha zai zauna tare da matar wannan kaga yayi sallama yayi addu'a ya faɗa musu magana sannan kuma wanda take ya zauna ta wajenta to in kuma manufa da yamma ta yi yuhadithuha fiha zai zauna kuma ya hira da ita wa yu'anisuha ya ɗauke mata kewa ɗebe mata kewa fa na Aisha radiyallahu anha tana cewa kan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min al-asr idan ya dawo daga sallar asar dakhala ala nisa'ihi sai ya shiga wajen matansa fayannu min ihdahunna sai mun fa ya kara wato kusaci da wannan matan kusaci dunu din kenan ba na nufin dunu wai kusanta ko alakar aure ba shine qauluha fadinta fayannu min ihdahunna me ake nufi da sai kusanto zuwa ta almuradu bihi shine abinda ake nufi at-taqbilu ya sumbace ta wal mubasharatu ya rungume ta min ghairi jima'in ba ana nufin ya sadu da ita ba kawai wani lokacin da shine ake kallo a film ko shi ka Allah dan sun moli in ya shigo zai sumbance ta zai dan rungume ta shikenan kuma sai a ba a zauna wani tana cewa ita tunda take har ta gama har ta yi aure ba taɓa ganin babanta da babarta a zaune a waje ɗaya ba har ta gama aure sai ga ko shi ma ko sunna ne kowa sun yi ko to kaga ƴaƴanta ba za su yi ba la mazan la matan a kin gai mu ba haka muke a gidanmu ba na yi rashin kunya ne ana yi rashin mutunci ne zai zama to akwai rashin mutunci rashin kunya cikin al'amari amma wannan koyarwar manzon Allah ci sallallahu alaihi wasallam shi yasa zamu iya karanta ga lokacin da nana Fatima radiyallahu anha ta shigo ta tunda manzon Allah amma ya fi ɗaya ta tunda shi da nana Aisha radiyallahu ta'ala anha kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke shigo haka
shi yasa da ya je mata lokacin da ya tada ita da sayyidina Ali radiyallahu anhu su ma manufa da mayafi daya ya zai ba za a saba ba, amma yana da ɗakinsa da bargonsa ƙato, ita ma tana da ɗakinta da bargonta ƙato, wata kowa sai zaman sa shi kadai ba. Ku kuka kirkirar wa kanku wannan abin, ku za ku ce ba daɗi. قال ابن حجر الله يمر رحمه الله يجي الذي كان يقو أول النهار me yake faruwa farkon rana yace salamu zai zo yi musallama ya gaishe su wa du'a'un mahdun man ba da tsantsar addu'a man ba addu'a ce kawai zalla zai zo yi musu wallazi fi akhirih karshen yini kuwa ma'ahu julusun zai zo ya zauna tare da su ne wasti inasun ya ɗebe musu kewa wa muhadathatun ay hira kuma ba wai ɗaya zai ware ba, hirar gaba ɗaya ake yi, hirar gaba ɗaya za a tara su galiban, sannan kuma bayan an gama zai kowace sai ta kama gabanta. wa qalat aisha mana aisha radiyallahu anha tace qalla yawmun da wuya rana ta hudu ta fada illa wa huwa yaqufu alaina jami'an, a ce sai ya kewaye kowace daga cikin mu ɗaya bayan ɗaya. fayadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin, ya zo ya manufa yadnu din nan ya kusance ta, manufa ya sumbance ta, ya rungume ta min ghairi masisin ba tare da jima'i ba. An ce masis shine ana nufin jima'i ba tare da ya san da ita ba, zai ya wuce hatta ya buluga daya bayan daya, hatta har sai ya buluga ya isa ila allati huwa yawmuha, wanda kwananta ne, kaga zai jinkirta ta, ita ce ta karshe kenan. fa yabitu indaha, sai kwana a wajenta. saboda haka abinda mata suke zo a rinka rigima din nan, ya ganta ai yana shiga wani lokaci gida ɗaya ne ma ya shiga ya yi mata magana, yana shiga ɗakinta haramun ne, akar maka Allah gara a yi mar wa'azi ba daidai ba ne, sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. inda ba ku iya zama ku zauna tare kamar yadda mata manzan Allah za a zauna ya hira ba, wannan kuma zai hana ya shiga ya mata sallama ya mata addu'a ya tambayi halinta. da mu zo yadda za ga cewa su kansu za ga cewa suna tambayarsa har idan ya tare ya yi aure, bayan ya yi aure ya tare da matarsa za ga irin tambayar da suke ma da kuma addu'a ta kirki da suke masa. bayan a lokacin ya yi aure ma zai kewaya su gaggaishe su ya ga cewa ko wata tana cikin. idan ya zamanto wani abu ya faru ne na sabani wanda za mu zo mu karanta malam zai kawo mana, kaga lokacin da aka yi tuhumina na Aisha radiyallahu anha baya shiga wajenta, sai je kai fatikum ya wannan din nan take, ba zai shiga wajenta ba, wanda kuma wannan zai zo. amma in dai lami lafiya shine kalla yawmun, da wuya rana ta faɗo ta bai shiga ba. to in kana kai kadai da kai da ita ma akwai wanda zai iya fice a bata shi ba ta san ya fice ba ta san ya shigo ba. akwai wani wanda yake ba labari yake cewa wai abin nan ɗinsa ne yake ba labari, idan ya dawo daga gida daga wajen aiki sai ya zauna a cikin motarsa da AC da waye sai ya kunna har sai ya ji gidan ya yi tsit, ana sai shigo da mutum. amma shi wannan tashin hankali yake gudu su gina za a tambaye asuba na yi ana sallar asuba, liman sai su fita tare da liman, sai zakara ya bashi abin da ya fice. kaga ai bai yi ba. tunana Aisha radiyallahu anha take cewa inna ma kana yaf'alu dhalika, malam al-Qurtubi yana fada ce yana yin haka ne ta'nisan lahunna, dan ya ɗebe musu kewa, wa tatiban liqulubihinna, dan ya wato ya dadada musu zukatansu, ya dadada musu zukatansu, hatta yanfasila anhunna, har sai ya zamanto ya wato ya bar kowace daga cikinsu ya tafi ilallati huwa yawmuha, ya je tarin da wanda kwananta ne, wa yatrukuha, zai bar kowace tayyibatal qalbi, wato zuciyarta ta yi daɗi, an shigo dai mun gaisa babu wani matsala. fa kana nisa'uhu la yafqinnahu, ko da haka matayensa ba sa neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rasa shi, kullun sai sun gaishe, kullun sai ya shigo, ya yi musu sallama, ya yi musu addu'a, ya yi musu magana mai daɗi. bal yarainahu fi kulli yawmin, kowace rana sai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. fa aina hadha, to ya zaka iya kwatanta wannan mimman yahjuru zawjatahu, da wanda yake kaurace wa matarsa, wa yatruku al ayyam, yi kwana da kwanaki bata ganshi ba, wallayali darare ma da daddaren ma ba za ta ganshi ba, bali shuhur, waɗansu ma sai su yi wata bata ganshi ba. kuma wannan nake ga muku asuba ya fice
da daddare ba zai shiga wasu ya tabbatar sun yi bacci wannan shi. Wa minan nasi ba ka samu kuma a cikin waɗansu daga cikin mutane man yujalisu ashabahu wanda zai zauna hira da abokansa kulla yaumin kowace rana sai ya je majalisa. Ana samu ko amma ina jin ba a cikin Hausawa bane wannan kenan. Ana samu wanda kullum sai ya je wajen abokansa amma bai zo sai an buga mar wani ya majalisa ta haɗu ba kuma ba buganka ba sai ya je za a watakila a sha shayi watakila a yi waye matar ma zai sa shayi na zo kawai yana zuwa zai shigo watakila ko bata sani bai gobe ya ɗau flas ɗin da waye ya tafi wajen abokansa kullum ne su Allah ya albarkace sai sun gan shi albarka wani ko ba lada amma ita kullum ta ganka akwai lada. Wa yasharu ma'ahum zai zauna wato a raba dare tare da su. Wala akwai waɗanda za ga cewa in 10 ta ko 11 za a zai tafi ni zan tafi a tun yanzu a haba da Allah dan zauna ba. Wallahi akwai waɗanda za ga 11 wanda na san kuma yake fita za ga cewa shi ba zai ma fita ba sai karfe 1. Akwai masu abinci akwai masu waye haka har yanzu akwai abin da ba ku sani ba ne ba zan faɗa muku ba haka da Allah ya jarrabe ku a lokacin za su fita kuma abincin za ka yi ta mamaki wani lokaci ko da kosai da daddare an da fusha lokaci za ka ji abubuwan na ga jayi kaza matattara ce za a tattara da anan kusa da gidan zuwa ko wanda yake jina ba da ta ka ce barayi da suke tara ko binnanci ne wanda su binnancin su kenan su fita da daddare din nan dau mota je a tare a zauna sai dabda kila karfe 3 da rabi 4 sai a dawo kuma dan yi abin da za a yi sai kisan na bacci in kai mana magana sai ya ba zai iya bacci ba ne saboda gara a tafi a jayi hira. To malam yake cewa gala Allah ya marhama ya ce hatta idan ada ilal bait yayin da ya dawo gida kana kadistafraga jami'a taqati duk abin da yake da shi ya riga ya zubar a waje. Ai shine matsalar hirar idan mutum ya gama hira a waje to ai ya gama to idan ya dawo gida baka da hira ansar kenan saboda ai ya riga ya hira da ake wance magana da muke da shi akwai wato adadi da Allah ya kaddara shi ne abin da zamu idan ka gama wannan abu idan an zo yi maka zaka ji ka gaji to muku a waje muke zubarwa aji mai shayi an yi musu ka duba wanda suke kallon bal din nan an yi musu ai ba zai iya kallon bal din a gida ba saboda yana tunanin an yi to wannan hirar da ya zo da ce za ta buɗe mar wannan hirar irin yadda ya kai da abokan ba zai iya ba ƙwarai kenan zai ga ansar kit kai ma ka san cewa da Allah da yana wannan tambayar ya ishe ba ko kaga abincin yana ci shiru sai a gama sai bacci shikenan ba shi gari kuma yana Allah ya je wanda za su gama office ne na ga yana hira wani kuma a kasuwa waɗansu a kasuwa suke gama gaba ɗaya waɗansu kuma a teburin mai shayi yawanci waɗannan gwagware ne yawanci galibi suke ana sai kuma waɗanda suke tafiya da shimfiɗarsu da tabarmarsu suna da wajen hirarsu da suke zama ko a ɗan ofis ne ko waye an tafi da shayi an tafi da waye don ci abubuwa masha Allah sannan kuma sai a dari an gama haka da shi amma maza Allah ana yin isha yana gida to kaga dole yi hira yi ba gama hirar ba kana buƙatar hira kuma ba irin hirar zamani ba ka kunna talabijin kuma ta nema ka yayin da ya zama to akwai talabijin to gaskiya ba ku yi hira ba wani abu za ku kalla to ba ku yi saboda hankalin ku zai tafi can ne kuma ka gwada gaji ka ɗauke talabijin a gidanka dole in gidanka sai sun iya hira sai hira ina kallon ɗaya daga cikin actress akta ce babba ce ban faɗi sunanta ba na daga cikin manya-manyan yan wannan yan Hollywood din aka ce aka yi kuka daɗe saboda yan Hollywood kamar yan wasan kwaikwayon mu ne su ma yawanci auren su na yawan mutu aka ce aka yi kuka daɗe wajen shekara 27 kuna tare ce tun da muka yi aure ka'idar da muka sa kanmu cewa ba za mu taɓa kallon fim ɗin romance ba manufa na soyayya ba gidanmu ba za mu kalla ba saboda zai dinga kan ina ma a ce mata ta nema haka da gida wannan to babu kawai mu namu ni da shi ne kuma za mu zauna mu hira babu talabijin yanzu babu talabijin za mu zauna za mu hira mu za mu ci abinci za mu yi waye shi kenan shi ya samu shekarar 27 muna yi yasa kuma iyayen ba ga cewa an dade
ana daɗe a haka din an zauna shekara fakan nama ahlu wani lokaci ya dawo ma iyalansa sun yi bacci fayulqi bi nafsi ala firashihi shi ma sai ya wato ya koma ya kwanta ya fada kan gado ya namu ya bacci wal hadithu cikin wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha fihi dalilun akwai dalili hujja take nuna annahu yajuzu lirrajuli dukhula ya halatta mutum ya shiga alamar lam yakun fi yawmiha wanda ba a ranarta yake bai shiga gidanta duk da ba a daki ba kwananta bane min nisa'i daga cikin matansa wata anisu laha ya ɗebe mata kewa wallamsu ya shafe ta wata ƙabilu ya sumbace ta wa fihi bayanin husnu khuluqihi kuma wannan cikin hadisin yana bayanin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa annahu kana khairan nasi li ahlihi hakika shine mafi alkhairin mutane ga iyalansa za mu tsaya nan insha Allah sati mai zuwa Allah ya kai mu sai mu ci gaba insha Allah sai mu dora har mu gama kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa na wuri Allah subhanahu wataala ya mana jagora Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tashe mu a ƙarƙashin tutarsa Allah ya shayar da mu alkautararsa اللهم إنا نسأل اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك من طاعتك ما تبلغنا به جنتك من اليقين ما تعظم به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين